shehu ibrahim dai kamar yadda shehu tijjani ba da labari ɗariƙarsa ana shiga mutum ɗaya amma wata rana za a zo ta shiga jama'a hannun wani namiji shine shehu ibrahim kaula din radiyallahu anhu a zamanin sa ne aka yi ta shiga ɗariƙa shiga jama'a daga nan har ƙasashen afirka ta yamma har ƙasashen afirka ta arewa da sahara ta inda ɗariƙa ta hoto kenan da ƙasar afirka ta kudu da sahara da dukkan afirka gaba daya har ma abin ya haye ya tafi amerika inda jikan shi ibrahim hassan sise ya kai ɗariƙar ta fito ta bayyana a amerika guda biyu. yanzu nan kaji amerika za ka tadda almajiran shi ibrahim suna yin musulunci da ɗariƙan tijjaniya da faida kamar yadda ake a ko'ina. saboda haka alhamdulillah mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine asalin dukkan alheri. mun gode wa Allah da ya ba mu shehu tijjani a waliyance shine magajin annabi sallallahu alaihi wasallama ta wajen karama. mun gode wa Allah da ya ba mu shehu ibrahim ta wajen faida. alhamdulillah mun gode wa Allah. wuce zai mana bayanin gudunmawar shehu ta fuskan tattalin arziki da kuma gina al'umma da dogaro da kai? gudunmawar da shehu ibrahim ba wajen fuskan tattalin arziki da gina al'umma da dogaro da kai? shehu ibrahim radiyallahu anhu ya zo duniya ya ba da gudunmawa mai yawa yadda hankali ba zai iya kamawa ba, domin sha'ani ne na Allah yana wajen tattalin arzikin da kawada da gudunmawa da haɗin kan jama'a da haɗa kan musulmi da shigar da kafirai cikin musulunci da jawo hankalin kowa da kowa musulmi su zama yan uwan juna kamar yadda Allah ya fore su inna wal ikhwa. amma ba mu gane wannan ba sai da Shehu Ibrahim ya bayyana ya haɗa mu ka zama yan uwa ɗaya uba ɗaya ko ina mu musulmi saboda samun faida. akwai a cikin tarihin Najeriya sun yi shewa akwai rawan da ya taka wajen samun zama lafiya a Najeriya wanda ita da dunkula haɗin kan ƙasar nan da zama ƙasa ɗaya. ko ya aka yi al'amarin? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu babban abin da ya yi a ƙasar nan da ya zo ya fara sauka Kano, ita ce babbar masarauta a Najeriya, ya shigar da gidan a cikin ɗariƙar Tijjaniya, suka zama su ne ake tsoro a ƙasa, su ne ake girmamawa a ƙasa. to sai ya ba su ɗariƙar Tijjaniya gaba daya. to daga nan sai ɗariƙar Tijjaniyan nan sai ta bazu don Shehu Ibrahim ya zo musu da littafi wanda ake Kashiful Albasi. da ya zo zuwansa na farko to sai ya rabar da wannan littafin wa malamai da suka karanta sai suka bi shi garinsa, suka je suka yi tarbiyya a wajensa, ya turo musu kuma Shehu Hadi ya zo ya yi musu tarbiyya waɗanda ba su je baɗin. to haka dai ana nan sai ya zama da muna ƙasar ba ma yin maulidi, amma rabiul awwal in watan yayi 12 ga wata waɗansu mu suna kiran ranar sallan kaji, waɗansu suna kiran ranar takutaha, waɗansu suna kiran ranar gani. wato amma ana yin taro a Borno saboda maulidi, har ana hawan dawaki, haka kuma ana hawan dawaki ana yin maulidi a Gumel, haka ana yin maulidi a Daura, haka suna kiransa maulidin gani. ana yin maulidi a wadansu wurare, amma mun fodiyawa ba ma yin hawa domin su, amma muna yanka dabbobi. ana kiran abin Hausa Kano suna kiransa takuta, ina abin takuta sadaka. to da shi Ibrahim ya zo ya ce shi a ganinsa tun da yake dukkan idodi na musulunci suna zuwa ne don godiyan alheri da Allah ya yi. shi babban alherin da Allah ya yi wa duniya babu kamar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. karamar sallah, idin karamar sallah godiyan Allah ne da Allah ya bada alkur'ani, kuma da ya bada umarni a yi azumi a gode wa Allah, da rana a kama da jirilun da ya kawo alkur'ani, da daddare a kama da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fassara alkur'ani. saboda haka idin babbar sallah kuma jama'an musulmi duk gaba da ko'ina da ko'ina an kira juna
an je an gano garin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam an ga garin da annabi ya rayu shekaransa 63 din nan shine haji. To an gama wannan to ya zama ranar murna ranar sallah. To da samun alkur'anin da samun ibada har ta shekara guda din a juna barka duk sun samu ne saboda samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ganin sa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a mai da shi babban idi a cikin idodi. Shikenan sai zan mukaddamai in sun je kaula sun yi maulidi, in sun zo shekara in ta dawo za su koma ko ba za su koma ba, in ba su koma ba sai su almajiransu su yi maulidin a bayansu. To ana ne jama'a musulmi sai su ga wayannan me suke yi ne, ai su kuma takuta su kenan, ana kiran abun mauludi, ai takuta su kenan, sallan kajin su kenan. Abin sai ya so mai yaduwa a makarantun islamiyya na Najeriya, sai abin ya so mai yaduwa. Yau Ibrahim ya zo lokacin da aka samu mulkin kai 1960 kenan aka samu mulkin kai. Shi Ibrahim ya zo sai ya sadu da Abubakar Tafawa Balewa, ya ce na zo ne in muku murna, Allah ya karbe muku kasanku a hannun nasara ya mayar a hannunku, yanzu kai ne jagoran Najeriya mafi karfi, prime minister. Shi kuma Dr. Azikwe shi ne mai binka a cikin iko, shi kuma shugaban kasa. saboda haka ina da labarin Dr. Azikwe ina zuwa coci ranar Lahadi, in ce ko kai ma kana zuwa Juma'a? Ce ina zuwa. Ina da labarin Dr. Azikwe yana ba da hutu ranar aihuwan annabinsa, Kirsimas kenan. Na ce kai ma kana ba da hutu ranar aihuwan annabin ka maulidi? Ce amma ina so kai shaida daga yau na kafa maulidin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin gwamnatin Najeriya. Kullum shekara gwamnati sai ta yi wannan maulidi. To daga nan maulidi ya kama kayan maulidi, kayan gwamnati zamanin ta wani har gaba da gobe. Wato kullum maulidi ya zama babban idi na ƙasa baki ɗaya. Nan shi Ibrahim ya haɗa al'umma, sannan sai yaƙi ita sama Najeriya da aka rai mulkin kai aka kasa jituwa har abin ya zama yaƙi. Aka yi yaƙin basasa tsakanin kudu da arewa. Ana cikin wannan yaƙin ya yi zafi. Akwai wani hadimin shi Ibrahim, surukinsa ana kiransa ambassador Abdulmaliki, sai ya ce ya gaya wa gawan, zan baka shawara ka kira shi Ibrahim ya zo ya mana addu'a Najeriya, Allah ya sauwaƙe yaƙin nan, Allah ya yi mana bala'in yaƙin nan. Yake nan sai aka kira, sai gawan ya sa aka kira shi Ibrahim ya zo Najeriya ya yi addu'a. Da ya yi addu'a ya koma gida, kwana 40 sai Aujuku ya gudu ya bar ƙasa, yaƙi ya ƙare. Sai gawan ya ce to shi kam sai ya je har gida ya yi wa shi Ibrahim godiya. Sannan shi Ibrahim yana gida, gawan ya shirya da ministocinsa. A cikin ministocinsa ma akwai Shagari, lokacin yana ministan kudi, suka je kaula don su yi wa shi Ibrahim godiya. Addu'ar da aka yi Allah ya watsa yaƙi ya ƙare, Allah ya sa yaƙi ya ƙare. Suka je suka yi masa godiya. Mu muka je tare da shi Ibrahim don mu taimaka masa zuwan bakinsa yan Najeriya. Sannan muka shiga mota za mu je mu tari gawan. Shi Ibrahim ya ce in gaya wa ambasadon Najeriya tun da yake bai taɓa zuwa airport taron wani shugaban ƙasa ba, zai je tari shugaban ƙasar Najeriya don girmama Najeriya. Sai na gaya wa ambasadon Najeriya a lokacin Bala Tafawa kenan, na gaya masa, muka je airport. Shi Ibrahim yana mota, ya ɗauke ni kuma ya sani a gefensa na dama, duk gefensa na dama ne gaba daya. Za mu tafi mu uku da direba, sai ya ga mukaddaminsa na Mauritaniya Muhammadu Mushiri, sai ya kira ce Muhammad kuna mana, Muhammad ta zo ka zauna gaban mota, ka zauna gaban mu. Mushiri ya zo ya zauna gaban mota, muka zama a bayan mota daga shi Ibrahim sai ni a gaban mota, kuma daga direba sai malam Muhammadu Mushiri. Muka tafi airport taron gaban, muka je aka tare shi, aka dawo. A garin dawowa sai masu karfi suka shiga cikin motar. A gaba din nan Mushiri da yake zaune din nan, sai Maryam yar Shehu
da wasu mutane suka zauna a wurin aka dai muka dawo. Wannan shine har gaba da gobe gaba yana ganin girman Shehu Ibrahim da sha'aninsa duka, har ma da bakin zai ke ce mini saboda girman Shehu Ibrahim na haifi ɗana na sa masa Ibrahim in ji gaban shugaban kasa na da. To aka maka lawo kamar akwai wasu mutane da suke cikin yan ɗariƙar Tijjaniya suna cewa su almajiran Shehu Tijjani almajiran Shehu Ibrahim, amma suna yin ayyuka da suka saba wa shari'a a kiran su yan hakika. Ya waɗannan mutane suke da Tijjaniya? To su mutanen hakika muna jin labarin su ne ba mu, su ba mutanen mu bane, domin ɗariƙar Tijjaniya sai sallolinka sun yi maka kyau, ayyukanka na musulunci sun maka kyau, ka ji daɗin su, ka ji daɗin sallarka, ka ji daɗin zakarka, ka ji daɗin azuminka, ka ji daɗin ibadunka, ka ce kai inda wani abu ma a ƙara mini mana nafila, sai a baka ɗariƙar Tijjaniya ka ƙara don ci gaba. To in ka ci gaba a cikin yin ɗariƙar Tijjaniya nan, to in fa har ka kai karɓar askaru za ka yi tarbiyya, to ƙarin ci gaba ne har yanzu. Amma in dai ka yi tarbiyyan ya zama ka koma baya, kana halatta haramun, kana danne matan mutane, kana ce ba komai ba komai, to fa ka faɗo ne kan mutum ne ya hau sama ya faɗo ya zarce rijiya, ka hau daga sama, daga can saman da ka faɗo ba a ƙasa ka faɗi ba, rijiya ka zarce. Saboda haka wanda suke cikin dariƙar Tijjani a faɗansu amma suna daddanne matan mutane, suna wasa da sallah, suna ce ai komi hijabi ne, yanzu babu hijabi, komi da komi ya zama daidai, ƙarya suke yi. A cikinsu ba mu taɓa jin labarin wani ya auri uwarsa ba, mu taɓa jin wani ya auri yarsa ba, mu taɓa jin wani ya auri matar ubansa ba. A tun da aka ce komi ɗaya ne, aida komi ya zama ɗaya din. Kuma ba sa tsare mota su kwanta a gabanta ce ko ta taka su ba komai, tun da komi ɗaya ne. Wani mukaddami aka saukar da shi gidan wani alhaji, a shi alhajin irin wa'annan mutanen ne, sai ya turo wai matarsa ta zo ta yi wa mukaddamin hidima, ta zo tana matsa masa gaba da daddare, kai wani ne wannan? Sai matar ta ce ni ce, kewa ce a matar gidan ce, me iya nan? Alhaji ne ya turo ne zo maka hidima, kira wa alhajin. A kira mijin ya zo, kai ne ka turo wannan matar ta zo ta mun hidima? Ni ne a karama kallawa, ni ne a karama kallawa. Ai ba komai, ai ba komai, to ba komai ko to ka je gida ka ɗauko min wuta a kasko da yawa, ka zo a gabana ka sa min zakarin ga a cikin wutan mu gani, ba komai. Ai bai ɗauko wutan ya za zakarin nasa ba. Kaga munafiki ko? Saboda haka su mutane da suke cewa komai ba komai din nan, suna daddanne matan mutane, suna wasa da sallah, suna yin abubuwa wanda shari'a ba ta yarda da su ba, ƙarya suke, har musulunci ma ba su yarda da shi ba, balle ɗariƙar Tijjaniya. Ba ruwanmu da su, ba ruwanmu da su, ko ba ruwansu da mu inda suna wannan aikin, suna halatta haramun, daddanne matan mutane wai ba komai, suna rashin kulawa da, ba sa kulawa da sallah wai ba komai. To inda ya tabbata gare su haka, to ai ba ruwansu da musulunci ma, domin ba ɗariƙar Tijjaniya ta kawo, ba ɗariƙar Tijjaniya ta haramta zina ba, a'a shari'ar musulunci ta haramta zina, ta haramta wasa da sallah. Ai kaga da musulunci suke kokowa kenan, musulunci gaba da ya kwace musu, balle fa ɗariƙar Tijjaniya da take cikin musulunci. A wannan lokaci da muke ciki, Allah ya jarabi duniya gaba ɗaya da wata irin annoba ta cutar corona, yaya matsayin musulunci yake game da irin wannan annoba? Allah ya faɗa mana a Qur'ani, ya ce ma saba kuma musibar ma ka saba ta yi ko ya kuwa an kasir. Duk musibar da ta same ku a duniya, ku ne kuka kakkabo abunku da tsokana, kuka yi wa Allah laifi, Allah ya sako muku bala'in ba don ma yana ragewa ba. To wannan bala'in duka ya zo ne saboda tsokanan Allah da aka yi a zamanin yanzu. Waɗansu mutane akwai su sun ce Allah ma ba su da shi, kamar ra'ayin wata mutanen China da ra'ayin wasu mutanen Rasha, wai Allah ma gaba ɗaya ba su da shi. Wani suka ce akwai Allah amma har guda uku ne, amma su abinda suka dama suke yi ba abinda Allah ukun suka ce ba. To waɗannan su ne marinjaya a cikin duniya yanzu, su ne masu mulki daga Rasha da China, wanda suka ce ba su da Allah, da Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da sauran masu cewa Allah su guda uku ne. To duk waɗannan su suka taru, suke leading, suke jagoran duniya, abinda suka ce ba kyau duka ba kyau,
abin da suka ce mai kyau shine mai kyau. To duk sun taru sun ce musulunci ba shi da kyau. Saboda haka har aka samu wani yaro daga cikin masarautar Saudiya ya rayu a Amerika ya dawo ya ce shi sai ya mai da ƙasar Saudiya ta zama kamar Amerika. Ƙasar Saudiya kuwa babu irin ta duniya. Wurin ne ba Allah ya aiko ai masa gida, wurin ne ba annabi ya yanko wani abu na aljanna ya sa a masallacinsa ya ce ma bai na baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. Wurin da aka yanko Allah da kansa ya kama gida a wurin, da wurin da Allah annabi ya yanko wani abu na aljanna ya ajiye a wurin, yana kama da wata ƙasa ba ya kama. Wuri ne mai tsarki. Amma shi wannan yaro ya sa a yi gidajen rawa da gidajen batsa, gidajen neman mata, gidajen shan giya, gidajen caca, wai don kasar makka ta kama da kasar amerika. To duk wannan tsokana ce aka yi wa Allah, ya za Allah kuma ya kawo wannan ciwo da ake kiransa makorona ke ne ko yan corona. To shine Allah ya saka mutane da wannan, saboda rashin yarda da ikon Allah, rashin yadda da gaskiyan annabi, rashin yadda da gaskiyan musulunci, rashin yadda da gaskiyan alkur'ani, rashin yadda da gaskiyan Allah. Domin Allah yana kiran kansa alhaƙo, ha da ha ƙaramin nan da ƙauna kai din nan, to hayyu ne da ƙayyumu aka ɗauka aka haɗa suka zama suna ɗaya, haƙo. To haƙon nan sai Allah ya ba kansa wannan sunan, zalika bi anna Allah huwal haqqu. Sannan ya dauki wannan suna miƙa annabin da ya aiko, wa amanu bi anna jilala muhammadu huwal haqqu. Daga nan sai ya ba ƙur'anin da ya aiko annabin da shi alhaqqu min rabbika. Daga nan sai ya ba musulunci da annabi ya zo da shi, wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi. To wannan haƙƙun nan guda hudu wanda Allah ne da ɗaya, daga shi sai annabi, daga annabi sai alƙur'ani, daga alƙur'ani sai musulunci. To duk wanda ya karyata musulunci ya karyata Allah gaba ɗaya, kuma Allah ba zai kyale ba. Saboda haka Allah ya aiko da wannan bala'i, saboda haka ma bala'i fi yawa a wajen su masu cewa ba su da Allah, da wanda suka suna da Allah har guda uku. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana kasar mu, Allah kiyaye mana addinin mu. Daga shekara 40 dai muna zuwa Kaduna tafsiri ana sawa a rediyo da talabijin, amma bana ba mu da ikon tafiya saboda wannan hukunci na corona din. Amma abin da aka daidaita, za a zo nan a ɗauki karatun na rediyo da talabijin, za su ba mutanen su sa mana a inda ke sawa kullum. Me ya kamata musulmi su yi a lokacin irin wannan? Ba abin da ya kamata musulmi su yi sai tuba, su kankantar da kai ga Allah, su tuba su ce Allah karka kama mu da laifin waɗanda suke da wata a cikin mu. Da tuwa ta zai ma fara su fawa minna. Allah mun tuba, karka kama mu da laifin wanda suke wawayen cikinmu, wanda suka cewa musulunci ba gaskiya ba ne, Kur'ani ba gaskiya ba ne, addini annabi Muhammadu ba gaskiya ba ne, shi Allah ma wadda su ba gaskiya ba ne. To Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mana, ka yaye mana wannan bala'o'i. Kuma akwai shawarwari da likitoci suke bayarwa na kiwon lafiya kamar wanke hannu. To likitoci, dukkan shawarwari da likitoci suka bayar na kiwon lafiya sai a bi musu, domin Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna. Wanda suka sani da wanda ba sani ba sa yi daidai, ai wanda suka sani sun bi wanda ba sani ba. To wannan harkoki na kiwon lafiya su likitoci sun karanta, sun fi mu sanin sa, saboda haka sai mu bi musu abinda suka nuna mana na wanke hannu ko shafa hannu wani magani da nisantar juna da rishin hada jama'a da yawa, sai mu bi musu wannan shawarwari nasu. Amma ana so dai kam kowane masallacin juma'a kar a rasa mutum 12, akalla masu yin sallar juma'a masallacin, kar a rasa mutum 12 su yi juma'a su a masallacin, kar hana juma'a gaba daya. Al'umma akan samu matsi na rashin abinci, ganin wasu sai sun fita suke neman abin da su ci. To ya ku malamai kuke ganin wannan dokoki da gwamnatoci ke kafawa tsakanin jihohi? Shi a ka'ida kowane mutum ne za ka hana shi neman abincinsa, to sai ka ba shi abincin kamun ka hana shi. Wato hada mutane fita ba su abinci ba, waɗansu sun fita suke samun abinci na yau da kullum. To an matsaye su an hana su fita, kaga an sa su ciwo wanda ya fi corona muni. Saboda haka a saba musu abin da za su ci kamun a tsare su hana su fita. Kuma akan kalla mai ce ɗariƙa, kuma ya kamata mutum ya shiga ɗariƙa Tijjaniya?
abin da ake kiransa dariƙa lizimtan istighfari wanda Allah ya ce annabi mai kansa ma yayi. Annabi ba da zunubi, bai taɓa yi ba zai iya yi ba, amma istighfari maganin zunubi ne. Allah ya ce annabi yayi wastaghfiru innahu kana tawwaban, ka nemi gafaran Allah, Allah mai karban tuba ne. Alhali annabi baya yin laifi balle a yi masa gafaran laifinsa. Ana yin haka ne don ya tabbatar da shugabancinsa, domin Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Shugaban masu tuba shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne abin da ake so musu yi lizimci istighfari da lissafi da lokaci, salatin annabi da lissafi da lokaci, ya karba hannun wanda yake da izini tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa shehu tijjani har zuwa muqaddami. Kala jihar Plateau kuma inda kudin take jiha ce da take da mutane daban-daban da musulmi da kirista, ya kuma da kuke gani ya kamata musulmi da kirista su zauna a matsayin su na 'yan Najeriya lafiya? Ai tsakanin musulmi da kirista ba wai a Plateau kadai ba, a kowane wuri ma a zauna lafiya ne, domin mu tsakanin mu musulmi da kirista sun yi mana abin da ba za mu mance ba. Lokacin da kafuran Makka arna suka damu annabi da sahabbansa, annabi ya tada wasu sahabbansa ya kai su ya kai su nan, ya kawo su nan Afirka, a Habasha ya ajiye su, sannan suka sake komawa, suka sake dawowa da yawa, da su 10 ne da farko. Daga suka zo dawowa suka ji labarin an zauna lafiya, suka je Makka suka tara zaman lafiyan bai yiwu ba, suka zo dawowa sai da suka zama mutum 80 da wani abu. A lokacin sai na ya musulunta kenan. Da suka dawo ba sake fita ba daga Habasha sai lokacin da annabi ya kaura ya koma Madina, suka bi shi daga Habasha, suka bi shi koma Madina, har ma ran da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Ja'faru shi kaninsa dan babbansa ya ce kai yau kan nayi murna, da wanne zan ji ne, bi fati Khaybar aw bi qudumi Ja'far. Wato ga fatu Makka, ga fatu Khaybar ya samu, ga Ja'far ya zo daga Habasha, da wanne zan ji ne, abubuwa masu daɗi guda biyu duka same ni. To daga nan sai suka koma, bayan an koma Madina suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah wani shawara ce zai ba wa mutane da za su zauna lafiya? Don a baya kun ta taro kuna jan hankalin mutane da za su, shine nake cewa tsakanin musulmi da kirista ba faɗa. Alherin da kirista suka yi mana ba za mu mance ba. Sun kiyaye mana mutanenmu lokacin da arna suka damu mutanen a Makka, annabi ya kai su wajen kiristoci a Habasha, sun zauna lafiya har annabi ya koma Madina, suka bi shi suka koma suka zauna lafiya. Saboda haka addinin kirista addinin tausayi ne, addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Mai addinin zaman lafiya da mai addinin tausayi ai ba faɗa tsakaninsu. Mai addinin zaman lafiya zai zauna da kowa ma lafiya balle mai tausayi, mai addinin tausayi zai zauna lafiya da kowa balle mai addinin zaman lafiya. Saboda haka muke jawo hankali, in kaga minista, in kaga kirista yana faɗa da musulmi, to ɗayansu bai gane addininsa ba, amma duk sun gane addininsa ba faɗa tsakaninsu. shi wani shawara ce zai ba wa al'ummar musulmi musamman yan tijjaniya game da haƙƙin da yake kansu? Haƙƙin da yake kanmu Allah ya riga ya gaya mana Qur'ani. Haƙƙin mu, abin da yake kanmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yaqir kabirana wa lam yarham saghirana wa ramira li alimina haqqahu laysa minna. Duk mutumin da bai ba babban mu daraja ba, mu musulmi, bai ji ta wasu yan karami ba, mu musulmi, bai bai wa malaman mu haƙƙinsu da Allah ya ba su na gadon annabawa ba, to ba namu bane. Ba namu bane, ba wai an kore daga musulunci ba, an kore shi ne daga sahun gaba. Shi ba inda annabi ke zama da sahabbai a gaba ke zama ba, sai da sa shi a wurin suke kujeru na baya, amma ba kujera wajen first class.